mata yanzu 'yan mata musamman na zamanin nan sun fi son ready-made, su auri namijin da yake da kuɗin shi da motan shi da badankararren gidan shi, sun fi son auren irin wannan mijin, ba sa son su auri namijin da bai gama samun kuɗi ba, yana kan nema ne. To amma idan ka je ka duba sai ka ga su iyayenmu galibi wanda suka yi aure a baya shekaru da yawa baya, za ka ga da ka gansu yanzu tana da miji mai kuɗi ko kaza, wanda 'yan mata yanzu suke son su masu aure irin wannan. Idan ka je ka duba sai ka ga tare suka girma, ta aure shi ne tun bai da komai ko kuma bai zama abin da ya zama ba, suka girma tare. To amma yanzu 'yan mata ba sa son wanda bai gama girma ba, sun fi son wanda ya riga ya zama ready-made, yake da kuɗin shi, yake da kaza da kaza, ko da za su yi farin ciki ko da zai wulakanta su ba su damu ba. To shi yasa yanzu zaka ga 'yan mata da yawa an auro su an sako su, saboda lokacin da za a yi auren ba a gina asas, wato foundation ɗin auren ba a gina shi akan ki samu namijin da zai daraja ki ba, kin gina shi ne kawai akan ki samu namiji mai kuɗi. Saboda haka Allah ya zaɓa mata mazaje na kwarai wanda za su daraja su. To saboda haka duk lokacin da zaka roki Allah ba ma Allah zaɓi,